A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Da farko dai sunana Honorable Bashir Isah Mera, shugaban jam'iyyar APC a karamar hukumar mulki ta Augi, kuma dan gwagwarmaya mai tsage gaskiya komai dacin ta akan ayyuka na alferi da mai girma gwamnatin jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo yake wa al'ummar jihar Kebbi. To alhamdulillah muna Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mana mun kammala ibada ta watan Ramadan lafiya, kuma ina amfani da wannan dama in miƙa saƙon barka da sallah daga dukkan ilahiran al'ummar jihar Kebbi, da fatar Allah subhanahu wata'ala ya karɓe ibadan mu, kuma Allah ya sa karɓaɓɓiya muka yi. Na biyu, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya bawa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo a matsayin gwamnan jihar Kebbi, domin Allah subhanahu wata'ala idan ya maka ni'ima ka gode masa zai ƙara maka. Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo ni'ima ne ga al'ummar jihar Kebbi, Allah ya sani kuma mun sani, kuma duk ɗan jihar Kebbi ya san da haka. Kama daga ayyuka na alferi da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi a cikin 'yan watannin da ya bai koyi shekara ɗaya ba, ya yi ayyukan da a shekara 8 idan mutum ya yi shi a matsayi ne na gwamnan jiha ba ƙaramin jinjina masa za a yi ba. Wannan muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo bisa ga wayannan ayyuka. To alhamdulillah bisa ga wannan ibadar da muka yi ta watan Ramadan da bukukuwa na sallah da ake yi a jihar Kebbi, duk ɗan jihar Kebbi ya yi cikin farin ciki, ya yi cikin walwala, ya yi cikin kuzari, ya yi cikin farin ciki, ba don komi ba saboda jajircewa da dagewa da tashi tsaye na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo. Ya ga al'ummarsa ta jihar Kebbi sun yi walwala, al'ummarsa ta jihar Kebbi ba su cikin bakin ciki, al'ummarsa ta jihar Kebbi ba su cikin damuwa, al'ummarsa ta jihar Kebbi ba su cikin kunci na rayuwa. Muna godiya akan wannan kokari da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi, wanda ya faɗa ya cika. Dama mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo ba ya faɗa abin da ba ya cika. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya zo yawa al'ummar jihar Kebbi bayani ranar da aka kaddamar da rabon abincin da ya so zai ba al'ummar jihar Kebbi shi kyauta, kuma abincin nan an bashe shi kyauta, kuma ya shiga sako da lungu a jihar Kebbi, mazaɓa 225 da aggare mu jihar Kebbi. Babu inda wannan abincin bai isa ba, babu inda wannan abincin bai kai ba, babu inda wannan abincin bai wadatar da jama'a ba. Wannan ba ƙaramin abun alheri ne ba gare mu, domin mutane sun yi walwala, mutane sun ji daɗi, mutane sun yi san barka. Ko da abincin nan ya kai ga al'umma, dama al'umma na buƙace da shi, kuma aka zo ya ba da abincin nan lokacin da ake buƙatar a bashe shi. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, kuma muna godiya akan wannan. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya haɓaka, ya horhoɗo da masarautunmu na jihar Kebbi, wanda a da idan aka yi sallah sai dai mai martaba sarki ya shiga mota ya je masallacin idi ya dawo. Yau mai girma gwamnan jihar Kebbi akan sake masarakuna mara da biya musu bukatocinsu da mutunta masarautu. A ranar sallah a Argungu local government, masarautar Argungu a Argungu Emirate, mai martaba sarkin Kabin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ya yi hawa da dukkan sarakunansa na masarautar Argungu, kuma hawa na ji da gani na daba wanda an daɗe ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan ya samu asali daga sake haƙoƙi da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke wa sarakuna da masarautu. A wasu hakin sallah a jiya a nan masarautar Gondo, mai martaba sarkin Gondo Dr. Ilyasu Bashir da dukkan 'yan majalisa da dukkan wani mai riƙe da sarauta a masarautar Gondo sun yi abin da ba su taɓa yi ba, domin an daɗe, ko kuma in ce kusan ba taɓa yi ba, domin tonar da Ilyasu Bashir ya zama sarkin Gondo ba a taɓa hawan daba ba sai a lokacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. A masarautar Yawuri an hau daba, an farfaɗo musu da bikinsu na rigata wanda kowa ya manta da shi. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. A masarautar Zuru, mai martaba sarkin Zuru da baki ne yake faɗa ƙaura isu wake, domin ayyuka na alheri da yake zubawa da kulawa da masarauta da yake yi a ƙasarsu. Allah ya sani, mun sani an jihar Kebbi mutum ko hasidin iza hasada ne
ya san Dr. Nasiru Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu yana ayyuka na alheri. Ban ji daɗi ba a shekaran jiya ko jiya a yanar gizo na ga wani malami yana maganganu akan wutar lantarki da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yawa al'ummar jihar Kebbi yan alƙawalin za a ji sauki, kuma mu a Kebbi muke, yan jihar Kebbi muke, kuma tsakani da Allah kawai da yayi rantsuwa yayi kuskure, don abin da as kuskurensa cewa tsakaninsa da Allah wutar da ake samu kamin azumi ba a samun ta cikin azumi. Ina ba malam shawara ko da adawa malam ya ta zuwa ɗebe kafara, domin kafara ta hauka ne, domin can inda yake tafsirin yake faɗa wannan maganar su ba san abin da ke faruwa jihar Kebbi ba. Shi da ke faɗin maganar ga in yana cikin jihar Kebbi, in bai cikin jihar Kebbi, mu da yan Kebbi muke, muna cikin Kebbi kuma mun san wuta ta samu bisa ga inda aka fito gwargwado. Tsakanin da Allah muna godiya akan wannan. Sannan mai girma gwamnan jihar Kebbi bai ce za a ba da wuta duk jihar Kebbi awa 24 ba, amma ya kira 'yan Kaduna Electric ya zauna da su, kuma sun tattauna, kuma ya nemi bukata gare su, kuma sun yi alƙawalin su ne masa, kuma gwargwado ba su saba alƙawalla ba, domin gwargwado mun samu wuta fiye da inda ake a da. Don haka ina ba da shawara ga malaman addini. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun gwamnan da ya mutunta malaman addini da addini kacan kai ne ba irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A jiha irin ta Kebbi, Malam Abdullahi, inda Abdullahi Gwandu Allah ya ji kansa da rahama ya yi rayuwa, a ce ta shekara kusan 30 da kirkira ba a taɓa kirkira ma'aikata addinin musulunci ba sai lokacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan ba karamin abu alfahari bane, wannan ba karamin daga darajar musulunci bane, wannan ba karamin haɓaka daular Malam Abdullahi Gwandu bane, domin ga wasu jihohi can ba su kai darajar jihar Kebbi ba, domin babu irin inda Abdullahi Gwandu ya rayuwa, amma suna da ma'aikata addinin musulunci. Kauran Abdullahi Gwandu da ya taho ya duba yayi nazari, domin mutum ne mai nazari, mutum ne mai tunani, mutum ne mai hangen nesa. Yayi nazari ya ga babu abin da ya kamata a wa daular Abdullahi Gwandu banda a kirkira ma'aikata ta addinin musulunci wadda za ta kula da harkokin addinin musulunci, wadda za ta kula da masallatanmu, wadda za ta kula da islamiyoyinmu, wadda za ta kula da tarbiyyar mutanenmu, wadda za ta kula da duk abin da ya shafi addinin musulunci. Bawan Allah nan ya zo ya kirkiro ta. Duk ɗan jihar Kebbi ya ji daɗin kirkiro wannan sabuwar ma'aikatar ta harkokin addinin musulunci, kuma tana nan tana aiki. Sannan malamanmu na jihar Kebbi ba a taɓa gwamnatin da ta mutunta malamai, take ɗauka shawara ga malamai, take biye da malamai, ta ɗauki malamai cewa maganar su kawan magana ce tun da saƙon Ubangiji ne suke isarwa. Ba a taɓa samun gwamnatin da in malami ya ce ta ce ba, in ya ce a'a ta ce a'a, sai gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Domin mutum ne bai ɗauka shawara, mutum ne wanda adda kunnuwa da yawa, duk abin da ya shahi addinin musulunci ba ya wasa da shi. A tarihin jihar Kebbi ba mu taɓa zama na ɗaya ga biyan kuɗin alhazzai ba a je a yo ibada sai lokacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Yau dun Najeriya jihar Kebbi ita ce jiha ta ɗaya ga mutanen da za su je Saudiya su sauke farli. Lokacin da aka zo aka ƙara kuɗin alhazai, bawan Allah na ce duk alhajin da a jihar Kebbi ya ƙara mai naira miliyan 1 tun da gwamnatin tarayya da hukumar alhazai ta ƙasa ta yi ƙarin kuɗin alhazai, su je su cika su biya kuɗin alhazai. Wannan shi ma ba ƙaramin alheri ba ne. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu malaman ga yasa gaba kuma ya tabbatar da addu'an nan tasu tana karɓuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ko duk abin da suka ce a jihar Kebbi ana yi yana mutunta su, mu yan siyasa muna mutunta su, ana ganin girman su, ana ganin kimar su, domin malamai magada annabawa ne. Bai kamata malami ya yi rantsuwa bisa kage ba, ko da ko akwai mai saka a can da. Allah ya ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnan jihar Kebbi. Da Allah ya ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamnan jihar Kebbi, Allah ya ba shi ikon ci gaba da wa al'ummar jihar Kebbi ayyuka na alheri. Wayar da duk ɗan jihar Kebbi yau ya san an samu canji na gari.
malamai kiran da yariman Mera ke yi gare ku da mu da ku mu je mu ci gaba da wa Allah subhanahu wata'ala godiya bisa ga ni'imar da Allah ya muna ta samun Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo matsayin gwamnan jihar Kebbi ba dan komi ba saboda Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara inganta shi, Allah ya ƙara riko da hannayensa ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi ya ci gaba da yi musu. Ba ku taho ‘yan ƙwarori daga cikinku ba, suna kuzut-kuzut. Zan iya tunawa a wata juma'a ana jajibirin zaɓen gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo. Na je sallah masallacin juma'a na Ges, Festu. Allah ran masuru, nake jin yana hudu ba, marmakon hudu ba, sai dawo ya yanke hudu ba ya dawo yana kamfe na cewa a zaɓi PDP a zaɓi jam'iyyar PDP a zaɓi 'yan takarar PDP sun ji daɗi sanata Abubakar Atiku Bagudu ya faɗi ya kaza suna son GBN an shiga su kadar da ɗan takarar gwamna na APC a ce na PDP wallahi ban san lokacin da ni higi kafet ɗina ba da ni da ciyaman na Shanga da marjayin ga ciyaman na mai yamma Allah subhanahu wataala ya mai rahama Bello ya rasu ya koma ga Allah muka hita daga masallacin nan fusace domin ba kamfe muka zo ba yakin neman zabe aka kaddamar masallaci ba sallar juma'a muka zo bautar Allah muka zo malam ya mai da mambarin abin ga mambarin mambarin siyasa kaga wannan abun bai yi ba to Allah kuma ya nashi iko ya zabi Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo kuma da yazo ya runguma malaman ga to tsakani da Allah muna ba da shawara ko muna kira ga malamai ba mu cika fadawa cikin harkokin shugabanni in suna maganganunsu ba amma billahi allazi la ilaha illahu duk wanda ya taba Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo wallahi sai mun taba shi don haka muna ba da shawara ni'ima Allah ya muna ita muna godiya ga Allah subhanahu wataala samun Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo matsayin gwamnatin jihar Kebbi ni'ima ne ga al'ummar jihar Kebbi samun Dr. Nasiru Kauran Gondo matsayin gwamnatin jihar Kebbi mutunci ne ga jihar Kebbi kacan kaukanta ai malamai ne suna yawo suna ganin abubuwan da ke faruwa jihohi daban-daban na Najeriya ban samu wannan damar sai yanzu da Allah ya kawo mana wannan bawan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana wannan bawan Allah ya daga darajar jihar mu ya daga darajar masarautun mu yau ka je Argungu ko kai ne hasidin Isah hasada ka je ka ga masarautar Argungu kai ka san shi ya biyo Argungawa ba shi ba su suka biyo shi ba saboda wallahi AB shuta ina baka tabbacin ko masarautar Kano yau ba ta kai masarautar Argungu ba wannan duk aikin Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo ne ga ta Gondona ga masallacin Malam Abdullahi Gondona ka duba da ake aiki ka shiga birnin Kebbi local government wai birnin Kebbi headquarter jamu ka gani ka kama hanya ka je Yawuri ka gani ka je Ingaski ka duba ga headquarter nan ta secretariat ayi kusan karewa wadda dukkan ma'aikatan jihar Kebbi za a hada su wuri guda an gama secretariat nan duk secretariat da tarayyar Najeriya muna iya goga da ita to nan bawan Allah idan Allah ya ma ni'ima kamata ka gode masa domin ya kara maka muna godiya musamman ga shugabanninsu waɗanga malaman da ke kuzut-kuzut shugabanninsu irinsu Dr. Abdullahi Balalau mutumin Taraba shugaba ne na ƙasa gaba ɗai na ji yana yabon Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo Allah shiga harta mu Abubakar Giro Argungu Allah ya sa yana aljanna bawan Allah nan har ya koma ga Allah yana yabon Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo Kabiru Gombe sakataren ƙungiyar su ta Izala gaba ɗai na ƙasa ko shekaran jiya na gani da kaina yana yabon Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo shin in ba hasada ba mi Allah yin bawan Allah ga don haka muna ba da shawara ga malamai da dukkan 'yan siyasa yau har da 'yan adawa da ke hitowa su da ɓaɓatu irinsu na shaya da sun hito suna yabon gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo saboda alheri ne ana abubuwan ga saboda ci gaba ne ana abubuwan ga saboda a kawo ci gaba to don me Allah ya kawo muna mai kawo muna ci gaba ga jiha za mu tsaya ana jayayya to don Allah muna ganin mutuncin malamai saboda shugabanni ne na addini muna ba da shawara don Allah su rike mutuncin su kuma su rike kimar su kuma muna ba su shawara don Allah bar gurbin 'yan siyasa waɗanda ba su yi abin da Dr. Nasiru Idris Kauran Gondo ya yi ba lokacin da suna da dama kuma ba su iya yi yanzu sun ga yazo yana wa al'umma abin na so ya zama musu bakin ciki suna tura su
suna soki burutsu to ba za mu yadda ba su tsaya su yi azinsu su haɗa mana hadisi su bayyana fassara mana aya su haɗa mana inda Allah ya ce da inda annabi ya ce ba wani iri na irinka ya turo su suna surkulle cikin maganganunsu ba tsakani da Allah ina ba da shawara ga wannan malaman saboda Allah su kama kansu saboda mu dai al'ummar jihar Kebbi Allah ya sani mu yadda da zaɓin da Allah ya muna wa Allah subhanahu wataala godiya Allah ya ja kwanan Dr. Nasir Idris Kauran Gondu Allah ya riko da hannayensa kuma Allah ya ƙara bashi kuzari na ci gaba da ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi mu kuma Allah ya ƙara ba mu dama da ikon tsage gaskiya komi dacinta mu haɗa ma komi matsayinka komi girmanka domin alheri Allah ya kawo mana a jihar Kebbi ba mu bakin ciki da wannan alherin da Allah ya kawo muna da yan PDP da yan APC da yan Abga da har da jam'iyya Abba kai duk aikin da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi cikin jihar Kebbi ya shahe kai shekaran jiya muke gama rabon abincin ganin Ramadan shi da kai ne ya faɗi abincin al'ummar jihar Kebbi ne ya so mu al'ummar jihar Kebbi kyauta babu magana ɗan APC babu magana ɗan PDP nan muka hira da kai ce za mu saka ido ga rabon abincin da Kauran Gwandu ya bada wallahi mun saka ido ko muna da yaƙini tabbacin an raba abinci tsakani da Allah kuma abinci ya kai ga al'ummar jihar Kebbi kuma abinci ya shiga sako da lungu kuma al'ummar jihar Kebbi sun yi godiya sun yi addu'a Allah subhanahu wataala ya saka ma Kauran Gwandu da alferi Allah ya masa jagora Allah ya ja kwanansa Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya kuma ayyuka na alheri da yake muna Allah ya ƙara ba shi kuzarin yi Allah ya ƙara mai makusanta sahabbai na ƙwarai masu ba shi shawara su kuma waɗanga da wasu ke zuwa suna ɓaɓatu muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala in masu shirewa ne Allah ya shirye su assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu na gode